Fito lafiya wankan wuta a yafa daidai, ragamar damusa su daka nesa, ko sarki mai adalci, sarki mai tausin talakawa, hau da lafiya, san banza, bai sa gidan yari cika, tsufa bai sa kila dama, ta kama sai da goda da taba, kowa ya tuba dan wuya ba da Allah ya taimake ka. Sauka lafiya sarki, zauna da lafiya Allah ya taimake ka. Nasara gida, nasara daji, gaba lafiya, baya lafiya, kowa ya ce ba lafiya ta kwana a kansa Allah ya taimake ka. Gyara kinsu da kyau. Ya ku jama'ar wannan garin Kumbus, muna farin cikin sanar da ku bayyanar sabon sarki a wannan gari namu Kumbus. Sarki mai adalci, sarki mai sanin ya kamata, kuma sarki takalmin ƙarfe, duk wanda ya taka ya taku. A wannan rana ina mai gabatar muku da sarki bisa adalcinsa da kuma irin nasarori da zai kawo da ci gaba a wannan gari namu. Sarki mai bakin mulki, sarki bakalu. Ni ga gurin zamana nan. Assalamu alaikum. Yau ne ranar da ya kamata in bayyanar da kaina a matsayin sarkin garin nan. A bisa adalcinmu, tausayinmu, raga muku da za mu yi, a bisa imaninmu, harajin da ake biya na ninka shi sau 4. Godiya suke. A bisa tausayinmu da adalcinmu da kuma raga muku da muke so mu yi, duk manomi idan ya yi noma ya samu buhu 10, to buhu 9.5 shine na sarki, buhu shine nasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bisa adalcinka, godiya suke. Ɗan kasuwa in ya ci kasuwa, riba zai kasa ta 3, kashi 1 shine nasa, kashi 2 shine na sarki. Godiya suke. Wannan da adalcinmu ne. 'Yan kasuwa na godiya. Kuma muna son mu sanar da ku duk auren da za a yi a ƙasar nan tamu, amarya ba za ta tare ba sai an kawo ta gurin sarki ta kwana 1. Ya suke bisa adalcinka. Sannan duk matar da mijinta ya mutu, komai tsufanta, inda da ƙwarinta, inda fara ce, inda kyakkyawa ce, to tana bi talmanin sarki. Amma inda gurguwa ce, nakashashiya ce, baƙaƙirin ce, to tana bi talmanin waziri. Godiya nake. Wannan sassaucinmu ne, tausayinmu ne, ragarmu ne na baƙin mulki. A wannan nake so in ji jama'a suna godiya a bisa adalcin da muka shimfiɗa musu, kuma a bisa sassaucin da muka yi musu. Ai godiya ko jiki yayi tsami, ai godiya.
bakala mai bakin mulki bakala mai bakin mulki bakala mai bakin mulki bakala mai bakin mulki. Kwantar da hankalinki, na san ba za ki ji daɗin abin da na aikata ba. Ina son ki san haka rayuwa take. Duk wanda ya samu dama to baya bari ta kubace masa, kamar yadda ke ma nake so ki amfani da wannan damar a yanzu. Ina son ki manta da duk abin da ya kasance baya, kuma ki fuskanci kalubalen da yake gabanki. Ina son ki amince ki yadda in aure ki don mu buɗe wani littafi sabo, mu buɗe shi, mu buɗe sabon shafi na soyayya a wannan masarautar. Don duk wanda ya gaji sarauta to zai gaji matar da sarkin ya mutu. Allah kiyaye, me zan yi da kai mugu azzalimi kawai. Na tsare ka, ba na son ka wallahi tallahi. Azzalimi da nayi tarayya da kai, wanda an kashe ni na huta. Wawa kawai. Shikenan, na nemi in taimaka miki amma kin kasa fahimta ko? Wargaji mai martaba wannan aje da ita ciki a fahimtar da ita, har yanzu bata fahimci komai ba. Wargaji kar kuma a tausaya mata idan ka raga mata sai rikinka an gaba. Na kasa. Na ji fadawa suna tura ka kana cewa su maka a hankali. Taurin kai za ka yi? Allah ya taimake ka, ba haka bane. Kayan nauyi na ɗauko shi sa. To ai kayanmu ne, kuma sai yadda muke so haka za mu sarrafa shi. Abin da ya sa na ce fadawa su kamo ka shine don na fuskanci ka bin umarnin sarki Bakalu. Ka bijire, ka zama bijirarre mai taurin kai. Saboda haka na son in fahimtar da kai cewa duk abin da ka noma a shekarar nan za mu kwace shi mu kai shi baitul mali na sarki Bakalu. Wannan abincin ma za ka bar shi a nan don mun kwace shi. Allah ya taimake ka. Kai haƙuri, dalili ko wannan abincin shi kenan abin da ya rage mun. Kaga ina da mata sannan ga yaya uku. Yanzu ka kwace wannan abin, Allah ya taimake ka, ya zan yi kenan saboda Allah. Su mutu. Matanka su ma za su koma mallakin sarki Bakalu. ‘Ya'yanku za su zama bayi, su girma suna bauta a gidan sarki Bakalu. Saboda ka tashi ka tauka. Kai, ku takume shi.
Dukkanin mai mulki ya kamata ya yi adalci, mai mulki da talaka gun Allah ba bambanci. Mulki na garinmu suka ce mulkin kafirci, mulkin zalunci lalle kuwa ba zai ɗore ba. Da mulki ne kaga manta da fir'auna, dukiya ne ka tuno shi ɗan ƙaruna. Wai yanzu ina suke suka duba kuma ka auna, Allah ya bar su kuma sun je sun same shi ba wai ba. Baƙi ne suka zo har da amarya a cikinsu, shine na ce bari in zo in faɗa ma. To an gama. Sa ta kai maka ɗan talakawa. Zube ana. Allah ya tiyama. Allah ya baka yawan rai. Allah ya baka yawan rai. Ɗana ne ya yi aure. To bisa umarnin da ka bayar shine muka zo da shi da matan gasu nan don ka sa musu albarka. Gaskiya ne. Kuma ka yi ƙoƙari ɗan talakawa. An karɓi wannan gudunmawa da ka kawo. Sai a je ka tafi da ɗanka. Za a sa mata albarka. Kuma za ku ga albarka. Godiya suke. Kuma za a ɗebi albarka. Godiya suke. Za kuma ta je yanda albarka take. Godiya suke. Sai ku je gobe da safe kwa dawo ku karɓi amaryarku. Godiya suke. Godiya suke. Matan mana sunna mun aura ka kwace, amfanin gona mun noma ka kwace, karga manta. Awar gaji. Me martaba. Zan shiga ciki a kamun baunin nan. An gama. Waziri. Waziri! Allah ya tsaya ma. Sai mun kofa zai. Da mulki ne